Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai rahotanni da muka samu daga waɗansu unguwanni a nan cikin ƙwaryar birnin Kano, musamman unguwar Sabon Gari, Fage, Koki da sauransu, akan cewa waɗansu ɓata gari suna fitowa a matsayin 'yan sanda na constabulary suna cutar mutane. Wannan je ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi lakabi da dogon aiki, ya ba da umarni gaba ɗaya baturan 'yan sanda da suke aiki a waɗannan yankuna akan cewa a ƙara sa ido a faɗa da sintiri duk inda ga waɗannan ɓata gari a kamo su. Wanda da kuke gani an kai ga nasarar kama shi ranar 14 ga watan 10 na wannan shekara ta 2024. An kama shi sanye da waɗannan kayayyaki da kuke gani a wurinsa, wanda kuma 'yan sandan special constabulary ne suka kama shi, gani yadda ake ta bata musu suna. Bayan an kama shi an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan hedikwatar 'yan sanda Banfai, wanda kuma bincike kai ga gidansa. Bayan an je gidansa sai ga shi aka ƙara kama waɗannan kayayyaki da kuke gani, uniform na 'yan sanda kala-kala ga sunan, har da ma na mobile duka a wurinsa aka kamo. Wanda kuma bayan mun kamo shi, wannan binciken da nuna mana cewa binciken wurinmu ba faɗan sanda bane kuma ba constabulary bane, haka kawai ya je samu waɗannan kaya, dama irinsu ana korafi akan su yadda ake cutar mutane. To dai gashi za ku ji daga bakinsa. Kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka? Salisu Bala. Shekarunka nawa? 31. A ina kake da zama? Koki. To ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai aka kamo ka? Laifi na sa kayan ɗan sanda, ni ba ɗan sanda ba ne. Tsakaninka da Allah da me da kake sha? Ina shan wiwi, taba. Ina shan sigari. Ka kai shekara nawa kana shan wiwi? Gaskiya na kai shekara 10 zuwa 11. Kana shan wiwi? Shekarun ka nawa gaba ɗaya kace? 31. To babbar magana. To yanzu da muka ganka da wannan kaya, ba mu labari, kai dan sanda ne ko ba dan sanda bane? A ni ba dan sanda bane. A me kake gabatar da kanka? A dan sanda. Wane irin dan sanda? Na goyi. Dan sandan bogin wanda iri? Constabulary. To ka kai shekara nawa kana gabatar da kanka a dan sanda constabulary? Gaskiya wannan karan ne kawai tsotsayi ya sa kayan aka kama ni. Waɗannan kayayyakin ga su nan gaba ɗaya. A wajen wa aka same su? A waje na aka same su. Na? A waje na aka same su. Me kake da su? Sawa nake yi, amma wannan bakin kawai nake sawa. Wannan bakin kawai nake sawa. Ya aka yi suka zo wajenka? Wannan wani marigayi ne ya mutu ne ta ajiye saboda ina sha'awa aikin, to kuma sai tsotsayi ya sa wannan bukaken. To shi marigayin dan sanda ne ko ba dan sanda ba? Ban sani ba shi ba dan sanda ne ko ba dan sanda ba. Kawai ka dauka kana sawa? Dauka ina sawa. To yanzu a gaban ka aka yi binciken, shi wanda ya riga ka din dan sanda ne ko ba dan sanda bane? Gaskiya dai ni ba da confirm. To kamar yadda kuka ji, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a ƙara faɗaɗa bincike a kansa. Saboda haka duk wanda ya ga wannan bawan Allah yanzu ya gane shi akan cewa ya taɓa cutarsa ko zaluntarsa ko kama shi, to kai tsaye ya zo hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai ya kira wannan lamba domin ƙarin bayani, wato 070 38 18 81 27 domin shigar da ƙorafi a kansa. Haka zalika kuma duk wanda ya ga wani motsi ko hanzari wanda bai yarda da shi ba, ko kuma akwai zargi, za a iya kira mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai 080 32 41 9754, sai 081 23 82 1575, sai 090 29 29 2926. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. A duba sosai, duk inda kaga irin waɗannan 'yan sanda na boge, kai da ganin su ma za ka gansa a ankare, ba su kama da 'yan sanda ba. Ba fa shiru za ku yi ba, shi yasa muka ce ku san 'yan sandan ku. Idan kuka san su, kuka san wurin aikin su, kuka san su, to duk inda ga wani bakon fuska da ya zo yana yunkurin cutar mutane, to ko shakka babu mun san cewa zai zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a assalamu alaikum.